matawan zuwa karya da gaskiya ba sa haduwa. So da ke na nan ce ba san ana ke da kowa ba soyayya ce ta zamsan nadi so ba kariya ni ba aso da bai na nan ce ba san ana ke da kowa ba soyayya ce suna san nadi in ba ki kula ki ban kulawa soyayya ta zam sanani kowa kowa idan da ke na san cewa sake zaman dadi ni idan na tana ki na tana kuma sai in ji bara gani. Eh ni ma ban dadi bana bai gidan saboda na je ta fita ta je gidan miki shi yasa fa ni ma na wuce wani abu ki so kuma wani abu ma baki da na gani a'a ni je gidan na mai gadin gidan ne daga yana kama da ni sosai. Gadi kuma dan Allah ka daina wannan magana tai za ka ce me gadi ya kama da kai anya ban farki kake yi ba ko ban farki bai to yanzu dai fara na shiga gida na dauko maka buta kai dan wala ko da kin kyauta na manta ban fada maka ba jibi insha Allah zan je gidan anti na kuma zan saki wuya a cikin Allah kai mu rai lafiya to amma sai ya kai amma ina so na tambaye ki zan je gidan anta Habiba da su take mai to anti ma ko Allah ya kai to amin amin. Kin san menene? Me ya faru? Labarin zan ba ki mai dadi. Ko kuma aka zo min da shi a inda nake. Na yi haɗaɗɗen wani gari a Chatu. To, sannan me kuɗi? Ga gida ga motoci. Sannan kuma baban Shamu shaƙin mai kuɗi ne a garin nan. Ikon Allah. Sun waye sunan babansa? Dan canji. Ikon Allah. Ashe dai ma kuna haɗuwa da shi din kenan. Ki in na fita. Shu Allah isa dai ba mai yaudari ba ne. Ai wallahi tallahi duk wanda ya yaudare ni to ba ni ba shi har abada. Ni dai ki kula da kanki. Kin saki amana ce a guri na. Ba na son abin da zai je ya kai ya kawo. Dan Allah ki rufa mu asiri ki kula da kanki. Kake da maja insha Allah zan danga kula da kana a koyo shi. Allah ya tsare. To amma amma. Ni dai mama ni dai zan fita. To ubangiji Allah ya kare ki. Sai ka dawo lafiya. Sai na dawo. To sai ki dawo. Allah ya tsare. Thank you.
Allah ya kai ki lafiya. Allah ya kai ki gida lafiya. Hajiya. Ke ina gaida mutanen gida. Allah ya tsare. Gaida kowa. Wannan ta dan kwana biyu zan ba shi kyautata mukin dawo dan Allah sosai ma subhanallahi la direba la Alhaji kace me hai nace zan ba ta kyautar wannan motar Alhaji kyautar ka ya wuce haka Alhaji ai kyautar ka ya wuce haka ai wannan ai ba komai bane ai kasa Allah na sha ma wani abu ni ma wallahi ba da wannan motan ai ba kai komai ba ma arzikin ka to ni ma da abin da yawa to ai Alhaji eh haka ne wallahi na sha ma wani ai ba wani abu bane Alhaji in na baki wani mota ba wani abu bane shine dai na gani to ke ma da aka saka yawa ina ina san ka ai ni ma na saki na sunan sosai ina san ki haka da AC ne a mota Alhaji amma ina zuwa Alhaji na san ta kwana biyu kenan Alhaji ai ta kwana biyu mota ni ma ni abin da na gani kenan ai kai a bata ai kyautan ka ya wuce haka Alhaji to ga gidana ni dai na ban ma
san fita ne za ta yi ruwa. Ka lura min da gida. Lafiya na kashin dawo? Haka yi mi. Kana gadi a gidan sannan kuma kana fama da yaudara ta. Allah ya isa tsakanina da kai. Macuci azzalimi maƙaryaci. Allah ya isa tsakanina da kai. Da baka min ƙarya ba. Lafiya ne ke faruwa? Me kai mata? Me yake faruwa? Jiya wallahi shine. Wallahi shine. Shine wa? Shine. Shine wa nake so in ji. Shine wa? Fadan min in ji me ne ne zan yi ban sani ba. Hajiya wannan shine munafikin da yake yaudara ta da kuɗi da motoci. Hajiya wallahi kyautar mota ya mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dauda. Amma ka ci amana. Daga yau babu ni babu kai. Na yi na damar sanin Allah ya isa. Wayo. Haka ma wajen yake so da kai Daura? Yanzu ma ka wuce ɗakinka. Maza, tun wani ka kwashe kayanka. Ban san ganinka a nan gidan. Tun da haka halinka yake. Ashe tsintsinciyar mage ba ta mage? Dama idan ka ɗauko mutum daga rana, ka kawo shi inuwa, shi zai nemi tura ka cikin rana. To ba zai yiwu ba. Maza, wuce! Wuce wallahi! Mutanen birni, na ganka da ɗancan mazmaz, na ga wata mota a jiko ta kace. Wa, ai wannan jikar da ka yazo da ita, in ban da kullum karyar da ya kulla ya tafi da ita birnin ita ya dawo da ita, ai da ma na faɗa ni. Da ma ya gaya birnin, me ya amfani zuwa birnin? Yariyar nan da na sani a ban mata ƙarya ba. Ga nan na zama gwaska. Hai rayuwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. I will show you. You are under arrest. I'm Ghana, I'm under arrest. Na san shi. Ina motar da suka baki? Ina motar da kuka saki? Bebe, to. Hello. Hello, Felicia. Ah, Leon. Hey, Jacob. Hello.